Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanku da sake zuwa wannan YouTube channel. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 7 lesson ɗinmu na stock market. So kamar yadda kuke gani yau za mu tattauna akan risk da diversification. So yadda ake rage haɗari rarraba jari a manyan kamfanoni, sectors kamar oil, tech, banking, agriculture, manyan sectors kenan. So da farko menene risk? So kamar yadda kuke sani a duka financial market, kowace kasuwa tana da risk ɗinta, either crypto, forex, futures, bonds, stock, money market, kowace dai tana da nata risk ɗin, sai dai a ce wata tafi wata risk. Kamar misali a ce idan crypto da forex da futures suna da 100% risk, so stock bai fi a ce 30 ba, so haka dai ko ma yayi ƙasa da haka. So kowace tana da nata risk ɗin. So a stock market menene mafi yawancin risk ɗin nata? So risk a stock market yana kasancewa misali idan ka zuba jari a kamfanin ya lalace misali, ko wata asara ta shafi kamfanin da ka zuba jari a kansa, ko farashin kaya ya sauka, kamar misali man fetur haka a duniya ka zuba jari a oil companies, farashin mai a duniya ma ya sauka, da dai sauran irin wannan haɗarin da yake shafar kamfaninnika. So irin waɗannan haɗarurrukan sukan faru, so amma ba su cika faruwa simoni ba idan mutum ya san me yake, musamman idan mutum yana da diversification. So amma idan misali ka ɗau kuɗinka ka zuba a kamfani guda ɗaya ƙwallon ƙwal, so wannan za ka iya yin asara idan kamfanin ya samu matsala, so saboda kuɗinka gaba ɗaya suna kansa. So menene diversification? Diversification yana nufin maimakon ka ɗau kuɗinka ka zuba a kamfani guda ɗaya, ko na oil ne, ko na tech ne, ko banking, ko agriculture, sai ka rarraba kuɗinka. Ya zamana ka raba jarinka kashi daban-daban. So ya danganta da yawan jarin da kuma yanayin yawan bincikenka akan wane stock za ka yi investing a kai, so ya danganta da wannan. So misali idan kana da naira 100,000 za ka yi investing, misali kana da naira 100,000, 100,000 kenan. So za ka yi investing, maimakon a ce ka ɗau wannan 100,000 ɗin duka ka zuba a kamfanin misali mobil, misali kamfanin baƙin man nan mobil misali, maimakon a ce ka ɗau kuɗin duka ka zuba a nan, so sai ka raba misali 25,000 ka samu wani kamfanin oil ɗin misali mobil misali, so 25,000 ka samu wani kamfanin tech ɗin misali Apple ko Amazon, Apple APPL, so 25,000 ka sami misali idan za ka iya investing a banki, ya danganta, ba kowa yake wannan ba bisa wasu dalilai na addini. So idan za ka iya investing a banki 25,000 ka zuba misali a kamar bari mu ce GTB, so 25,000 ka sami wani agricultural company misali waɗanda suke harkar abinci, a sauƙaƙe mu ce misali kamfanin BUA food. So kun ga misali da ka ɗau naira 100,000 ka cokaf duka ka zuba ta a kamfani ɗaya, misali idan aka samu wata matsala, wannan kuɗin naka za su iya salwanta sosai saboda suna kamfani ɗaya. Amma misali ko da an samu matsala a kamfani ɗaya, ka raba kuɗinka har kamfani 4, kuma kamfani 4 ma still sector guda 4, ka taɓa oil, ka taɓa tech, ka taɓa banking, ka taɓa agriculture, sai ku ga ko da ɓangaren tech gaba ɗaya an samu matsala a duniyance, za ku ga to kana da
kuɗi a ɓangaren bankin da agriculture wanda ba lallai a lokacin an samu wannan matsalar ba. So ko da misali kamfanin mobil ya ɗan samu matsala, so ta yiwu Apple ɗinka yana tashi ko kuma GT ɗinka yana rolling da kamfanin agriculture ɗinka ma'ana BUA. So amfanin diversification kenan, ka rarraba kuɗinka gurare daban-daban, ya kasance ma sector daban-daban. So ko da misali kana tsoron sector ɗin oil misali, saboda abu ne wanda a duniya yaƙi ma ana fara yi zai iya taɓa oil, ko ya tashi ko ya sauka bacin gama yaƙin, ko wani dai abu ya faru, yana da high volatile. So idan wani abu a duniya ya tashi, so maimakon ka bar kuɗinka a sector guda ɗaya sai ka rarraba gabaki ɗaya. So kun ga dai misali kamar agriculture, abinci dai ai ba a daina cin abinci ba, sannan banki ma hada-hadar kuɗaɗe ana yi sosai. So irin waɗannan sector ɗin, tech ɗin ma ba a baya ba, ana hada-hadar su duka dai. So kawai dai abin da ake so ka rarraba ɗin, saboda wasu suna da less haɗari akan wasu. So shine yadda ake rage haɗari, ka rarraba kuɗinka, kai diversification, ka rarraba kuɗinka, rarraba jari a manyan kamfanoni, sectors daban-daban. Wannan shine, ko da yaushe ka san inda za ka sa jarinka, kai wa kuɗinka percentage, 25% suna kaza, 25% suna kaza, 25% suna kaza. Ko da misali sector biyu za ka ɗauka, bankin da agriculture ko kuma agriculture da tech, so ya kasance wannan sector ɗin da ka ɗauka, kada ka ɗauki kamfani guda ɗaya misali, in dai kana da jari kuma ka yi bincike akan kowane kamfani. So yanzu misali kamar misali idan sector biyu ka ɗauka, tech misali idan misali ka ɗau tech da kuma agriculture, so za ka iya misali, maimakon ka zuba jarinka duka a Apple, za ka iya ƙarawa da Tesla. So kun ga dai ko da Apple ya ɗan samu wani issue, Teslan ka yana nan. So abinci ma misali za ka iya ƙarawa da misali Dangote Sugar. So kun ga ko da BUA Food ya ɗan samu wani issue, kana da Dangote Sugar. So shine amfanin diversification. Ko da yaushe shine kuma amfanin kamar risk management, tafi da haɗari a kasuwar stock. Ko da yaushe kada ya kasance kuɗinka suna kamfani ɗaya. Ko da sector ɗaya kaɗai za ka ɗauka, ko da misali tech kaɗai za ka ɗauka, so ka rarraba kuɗin aƙalla kamfani 3 zuwa 4, ya danganta da ƙarfin jarinka da kuma yanayin yadda ka ba kasuwar stock ɗin muhimmanci. So investing abu ne dai mai kyau. So ko da sector ɗaya ka ɗauka, ka tabbatar ka rarraba kuɗinka sosai. Idan tech ne, ka tabbatar ka rarraba Apple, Amazon, Microsoft da sauransu. Idan agriculture ne, ka rarraba. Idan bankin ne, su JP Morgan, Goldman Sachs, Bank of America, ga sunan Zenith, GT, bankuna daban-daban. So ka rarraba da kyau. Haka zalika idan oil ne, ka rarraba su crude oil da dai sauran kan sector na oil, ban ma san sunayensu sosai ba. So akwai kuma wani abu da yake ƙara rage haɗari, ana ce mai ETFs. So ETFs, so shi ETFs yana nufin misali idan kamfani, misali a ce kamfanin, bari ne mana misali da battery lithium. Misali a ce akwai kamfanin lithium, so maimakon ka zaɓi kamfanin lithium guda ɗaya, misali a ce wannan kamfanin lithium ɗin sunansa A, wannan kamfanin lithium ɗin sunansa B, wannan sunansa C. So maimakon kai wannan, ka zaɓi ka ɗau jarinka ka zuba a kamfanin lithium na A shi kaɗai, to akwai ETFs. Shi ETFs yana nufin duka a haɗe wannan
kamfanin lithium ɗin a guri ɗaya sai a musu stock ɗinsu. So kaga misali maimakon ka zuba stock ɗinka a kamfanin A shi kaɗai, gwara ka zuba a wannan ETFs ɗin na lithium gaba ɗaya. So wannan ya fi less haɗari akan kamfani guda ɗaya, saboda wannan ya haɗe gabaki ɗaya kamfaninnikan ne. So za ku ga Bitcoin yana da ETFs, Ethereum yana da ETFs, so za ku ga dukansu suna da ETFs. So wannan ETFs ɗin suna taimakawa sosai wajen rage haɗari akan normal ka zuba jarinka a kamfani guda ɗaya. So wannan yana taimakawa sosai, yana rage wa mutum haɗari. So shi yasa ake son mutum ya ɗau wani percentage na investing ɗin shi, ya ɗau percentage na investing ɗin shi ya zuba a ETFs na kamfaninnikan da yake so ya investing a kai. So wannan zai rage masa haɗari sosai, ta yadda ba zai yi asarar kuɗi ba ko da wani issue ya tashi. So wannan shi ne. So ban faɗa muku ma'anar ETFs ba, yana nufin exchange traded fund. Bari na rubuta. ETF yana nufin exchange traded funds, FUNDS, exchange traded funds. So wannan shine za a haɗe stock kala-kala, kamar misali S&P 500. Za ku ga shi S&P 500 kamfaninnika ne guda 500 na tech manya-manya, ko Nasdaq 100 kamfaninnika ne guda 100 na tech shi ma dai da aka haɗe na America. So irin wannan haɗewar da ake. Gold ma kun ga yana da ETFs, kamfaninnikan gold gaba ɗaya aka haɗe aka yi musu ETFs. To wannan abin dai yana rage haɗari sosai, sannan ko da baya ba da riba high kamar kamfani guda ɗaya, idan kamfanin ya tashi za a samu riba sosai. So amma wannan ETFs ɗin, exchange traded funds ɗin, suna ba da riba da kuma rashin haɗari sosai akan ka fuskanci kamfani ɗaya. Amma su ma normal kamfaninnikan ana son mutum ya fuskance su, sai dai ya san ya zai yi taking risk ɗin shi, ya kuma haɗa da ETFs ɗin, especially idan long term investing zai na muku long term. So wannan shine, ina tunanin shi kenan, sai mun haɗu a next lesson. So kada ku manta ku danna like, ku danna subscribe, ku sharing wa kowa da kowa domin ya amfana. Sai mun haɗu a lesson 8. Be safe.